Labarin yawon cin gindi na ɗaya. A dungule gaba ɗaya, labarin nan ya samo asali ne a inda saurayi ya je wajen budurwansa, sai ta mai wulaƙanci akan bai da ko sisi, ita ba ajin shi bane. Hakan da ta samu wani mai kuɗi sai ta share shi. Abin ya ɓata mai rai, sai ya yi alkawarin cewa zai shiga duniya domin shi ma ya nemo kuɗi, shi ma ya kecere ne. Sai ya samu babban abokin shi, ya shawarce shi akan su shiga duniya neman kuɗi. Hakan kuwa abokin shi ya aminta. Sai dai a tafiyansu na yawon duniyan nan ne suka haɗu da ƙalubale da yawa, kala-kala iri-iri. Shin yaya wannan yawon duniyan zai kasance? Duk inda suka je kuwa sai kaji sun ci duri ko kuma su yi ƙwace, ko kuma su yi yaudara da cin amana da sauransu. Kuma hatsabibancinsu ya sa sun fi addaban matan mutane a cikin duniya. To, ga labarin nan kamar haka. Na fito kan hanya ina tafiya zan je gona, sai na ga Rahama tana tafiya tana rangwada. Bakinta na taunar cingom, gajan baki ta rangwada ya yi mata kyau gwanin sha'awa. Ina ganin ta kuwa na washe baki na ce, "Su Rahama 'yan mata." Sai ta yi murmushi ta ce min, "Masoyina na kaina." Sai ta nuna min farantin da ke hannunta ta ce, "Yau na taka matuƙar sa'a, ina fitowa sai na haɗu da wani mutum sai ya yi min juye. Don haka gida zan koma yau ba talla." Sai na ce, "Ke kuma kika bashi me?" Sai ta ce, "Kai ma ka sani ai." Sai na ɗaure fuska na ce, "Kin sani fa na gaya miki, ba na so kina ba kowane gaja gindinki yana ci." Sai Rahana ta ce, "To in ban bashi ba, kai za ka iya biyan kuɗin juyen ne?" Sai na yi shiru tare da sosa kai. Gaskiya fa ta faɗa, gaskiya ban iya biya. Don ko karin kumallon da na yi yau ma, ban bashi kuɗi ba, na sha bashi ne. Na ɗaure fuska na ce, "To hakan na da kyau. Ci gaba da kware gindi, ana zura miki bura." Rahane ta ƙule, ni kuma raina ya ɓaci. Rahane ta matso jikina ta ce, "Haba Sale, ka san kai nake so ba su ba, kawai kuɗin ne nake karɓewa wajensu ba komai ba." Ta ci gaba da bada bayanai, ni kuma idona na leɓen bakinta yadda yake motsi, gajan baki nan ya lullube shi gwanin sha'awa. Sai na kasa daurewa, na sambaci bakinta kaɗan. Sai Harira ta yi shiru ta daina bayani. Duk da ta daina bayani, idona yana kan leɓanta domin ya matuƙar bani sha'awa. Sai ta yi murmushi, ta ce, "Ko kai ma durin kake so masoyina?" Sai na ɗaga kai sama na kalli rana, na ce, "To ai, matsalan yanzu gona zan je." Harira ta ce, "Haba, ai ba za mu daɗe ba. Buje kawai zan hankaɗa maka." Zura. Sai na buɗe baki na ce, "To shi kenan mu ci gaba da ci." Ta shige gaba, ni kuma ina biye da ita a baya. Tana rangwada tare da shingiɗa mata gugunta ina kallo. Duwawunta kuma yana suɓul a kan idona. Burana kuwa me za ta yi in ba gunji ba cikin wando? Muna shiga cikin ɗaki, sai na jefar da fatanya gefe guda, sai na jawo Harira. Sai muka zube kan shimfiɗa na. Sai na fara da luba mata bakina, muna tsotse yawu, na ci gaba da tsotsan leɓanta. Ina tsotsan harshenta kuma. Wani ɗanɗano mai daɗi ya sa na ƙara rungumanta tare da jawo ta jikina ina lumshe ido. Ban cire bakina daga nata ba, sanda na tabbatar cewa na shanye jan bakin da ke jikin leɓanta. Na tsotse mata leɓe sosai tamkar na mai da hankalina kan nonuwanta. Masu tsini kai kamar mangwaro. Ba ta da manyan nonuwa sosai, amma kan nonuwan akwai tsini. Ga girma. Na fara matsa nonuwan Harira, ita kuwa
sai nishin daɗi kawai take yi, tana jan iska tamkar ana cire mata rai. Tana wasu miƙa tare da rungumo ni kuwa da naga haka sai na ci gaba da tsotson mata nonon, ita kuma ta ci gaba da mun kukan daɗi. Nan da nan sai na ɗaga riganta sama, nonuwan suka fito fili. Na ci gaba da hankaɗa su, da bisani sai na sa bakina a kan nonon na ci gaba da tsotson shi. Zuciyata ta yi mun fari tas, daɗi kuma ya dinga ratso min jikina, ni kuma na riƙe Harira kusa da ni a jikina. Can sai na ji burana tana hayaniya cikin wando. Mafita take nema ido rufe. Na jingira Harira kan fuskanta, na ɗaga bujanta sama, ba ta sanye da komai ƙasan bujan. Mummulallen ɗuwawunta ya bayyana a kan idona. Nan da nan ya ƙara motso min da sha'awata. Na kalla gindinta na gan shi a jike, duk na jiƙa ta. Wannan shafe-shafen da tsotse-tsotsen da na mata. Na zaro burana daga cikin wando na haye kan ɗuwawun Harira. To, a nan za mu dakata a kashi na 1. Ku biyo mu a kashi na 2 ku ji yadda Sale ya ragargaji gindin Harira. Kada ku manta ku yi subscribe domin samun ci gaban wannan labarin kai tsaye in mun sako shi.